isan bai hude wanda maza sun aje gaishe shi bai da lafiya saboda yana maza Allah hidima sai yazo ya ga alaman zai mutu sai ya ce ka fadi la ilaha illallah qul la ilaha illallah sai kalli babansa sai ya ce masa aqi abul qasim kabi baban qasim kabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ci bai imani ba fa ma ya ce dan sa ya bi shi shikenan sai ya bi kuma ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ya kalmar shahada bayan ya gama Allah ya dauki ransa manzo sama ya juya yana murna yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nari nagode wa Allah da ya tsamo da shi daga wutar jahannama da sababi na shikenan biyayyen da yayi manzo sama ya sa bai zai shiga wutar jahannama ba ya cika da imani duk abun da ya baya gaba daya an yafe masa to in ka bi manzo Allah sama zaka tsira in ko baka bi shi ba to ka kama wutar hanyar wutan jahannama to sai ya ce to ai rana ta masa biyayya ta waqad aqbalna wal ghurubi fa adbar hatta tafadi sai kuma ta dawo wannan ya faru kamar yadda Asma bintu Umayyis ta ruwaito manzo sama ya aika sayyidina Ali wata bukatarsa sai sayyidina Ali ya dawo bayan azhar aka aike shi to da ya dawo sai ya samu manzo sama ya yi sallar al'asar to shi kuma ya dauka ba a yi sallar al'asar din ba sai ya zauna manzo Allah sai ya tsora kansa akan cinyansa sai bacci har rana ta fadi shi ko sayyidina Ali baya son ya girgiza ma bare ta da manzo Allah sama daga bacci shikenan manzo Allah ya farka kuma rana ta fadi yace bai sallar al'asar ba shine manzo sama ya ce wa ranan ta dawo sai ta sake dawowa ya sallar al'asar din kafin ta fadi wannan mu'jiza ce irin ta annabawa to sai yace walau